Barka da zuwa tashar kanawan Dabu Hausa TV. Ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri. Mun gode. Indai batun matsayi ne to daga kansa an kure, wane yake yin al'amura na sababu kuskure. Al-Mustapha sabon Allah mai san kaya kure, wannan batu a ciki nasa samsam babu gardama. Ko na sawo sarkin nan mai kasai da yayi sama, sarkin da komai zai ba mai ce sai da anjima, sannan fa komai zai yaso yanzu da anjima, sarkin da komai zai daga kumfa ya kunu an gama, sarkin da komai zai daga kumfa ya kunu an gama. Salatin ka karawa abban su Fadima, wannan da aiko manzanni daga kansa an gama, da alihi da sahabu kaunar su baran da zangama, da auliya Allah su ma mun so su mun kuma. Shine Habibullahi Aminu samun sa ni'ima, an kama kafa da shi Rasulu da jefa an gama, ta je rainansu da shi Halima farinsa an gama. Al-Mustapha zabin Allah zuwansa rahama, Al-Mustapha zabin Allah kamar sa ba a yi ba, a tausayawa duk bayi kamar sa ba a ji ba, kamar da bi nurin layi ba a ji ba a gaba. Al-Mustapha dukan kaunu tamkar ga an gaba, shi ne ya tare da zancensa cikinsa hikima, wannan zance kuma duk a fahimta babu gardama. Shi ne ya tare jawabi ulkalmi abban su Fadima, Allah daɗe mu da ƙaunar wanda zuwansa rahama, samunsa ne duk alkhairin duniya da lahira, koyi da shi babban dace a gare mu na yi kira, sai mu zamo gamu gashi rana ta tattara. Al-Mustapha ni begen ka zan yi shi zan kuma, in an ka ce tarin baiwa nan gunta tattara, gashi nabiyul ummi ilimi ya tattara, na tabbata duk alkhairi nan ne matattara, duk mai bukatar alkhairi ya same ka an gama. Ku duba ranar yakin nan da za ka yi bara, idanuwansa na yin ciwo Aliyu Haidara, shugaba ya sa aka kawo shi nan take ba jira, shugaban ya yi masa tofi cikinsu ciwonsu ya gama. Ana kira kar mu raina aikin alkai. Barka da zuwa tashar kanawan Dabu Hausa TV. Ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri. Mun gode.